True ribs suna da direct attachment da mene da costal cartilage. Costal cartilage ne da yake jikin kowane ribs, either first rib ne ko true ribs ne, akwai cartilage inda yake jikin kowane ribs. So wannan cartilage shi yake da direct attachment da mene da wannan kashin nan, kashin kirjin ka shine ake ce mene ake ce mai sternum. Yau za mu yi bidiyo akan rib cage. Menene rib cage? Rib cage ana iya ce mishi thoracic cage kamar da kuke gani a jikin allon nan. Gaba ɗaya menene amfani rib cage? Za mu ga mai amfanin rib cage kuma menene rib cage yake nufi. Sannan what is the content? Ma'anan content menene enclosing din rib cage? Duka za mu kalle su a wannan bidiyon insha Allah. Idan aka ce rib cage is a collection of thoracic bones, which is the vertebral thoracic bones. Okay, that is the top thoracic bones, then the top piece of rib cage, sorry, ribs. Okay, an ce top piece of ribs ana nufin kowane gefe guda biyu ya tashi 24 kenan ba, then the sternum. Yes, kamar yadda kuke gani ana ribs, sternum, vertebral bones. So za mu kalli kowanne daga cikinsu su suka haɗu suka ba da me ake cewa rib cage ko kuma thoracic cage. Okay, yes. Mu fara kallon ribs. Ribs kamar yadda kuka sani, ga wanda kuma ba san menene ribs ba, a Hausa ana kiransu awaza ko awazai. Ribs wani kashi ne a nan guda 12, nan 12, gefen dama 12, gefen hagu guda 12. Suna da articulation a anatomy. In an ce articulation ko a medical field, in an ce articulation kamar mahaɗa kenan. Okay, so suna da articulation ta baya articulation din su ta baya da vertebral bones ne, ta gaba kuma da sternum. Akwai wanda kuma ba sa da wannan articulation din ribs. So mu kalla ribs muna da kala-kala, muna da true ribs, muna da true ribs, muna da true ribs, muna da false rib, muna da false rib, muna da false rib din nan muna da mene, muna da floating ribs. Under here muna da mene, floating ribs, floating ribs. Kamar yadda kuke gani a sama, true ribs suna da wani features suke da shi, ko dan ce baran ce features ba. True ribs su ne rib 1 ko rib 1 to rib 7 su ne mene, su ne true rib. Rib 1 to what? Rib 1 to rib 7 su ne suke da articulation da vertebral bones. Yes, true ribs suna da direct attachment da mene da costal cartilage. Costal cartilage ne da yake jikin kowane ribs, either first rib ne ko true ribs ne, akwai cartilage inda yake jikin kowane ribs. So wannan cartilage shi yake da direct attachment da mene da wannan kashin nan, kashin kirjin ka shine ake ce mene ake ce mai sternum. Okay, wasu na ce mai murfin ciki ko, sorry, wai mene, oho dai gashi a daidai nan, tun daga nan ɗinka, daga nan wannan ana ce mishi notch, jugular notch ake ce mai. So tun daga nan jugular notch ɗinka nan har nan gurin xiphoid process shine mene kashin da yake daidai nan gurin shine ake ce mai sternum. Okay, so wannan true ribs ɗin guda daga na 1 zuwa na 7 suna da direct attachment da mene, suna da direct attachment ta baya da vertebral column da vertebral bones, ta gaba kuma suna da direct attachment da costal cartilage, shi kuma costal cartilage na da direct attachment da mene da sternum. Okay, that means zamu iya cewa suna da direct attachment da mene da sternum, tunda kowane ribs yana da nashi costal cartilage. Okay,
then mu kalli first rib. First rib shi kuma from 8 to 12. Sorry, yes, from 8 to 12 su ne first rib. Za mu cire floating ribs a cikin wayannan 12 ne. Wayannan ba su da direct attachment, dukansu kowanne na direct attachment ta baya da mene da sternum, sorry, da vertebral bones. Okay, suna direct attachment da vertebral bone, nan ma suna direct attachment da vertebral bone, ta gaba kuma wannan suna da direct attachment da mene da sternum, wayannan kuma ba su da direct attachment da sternum. Kun gane lissafin? Wannan shi ya making din rib 8 to rib 12 suka zama first rib. A cikin wannan rib 12 din, rib 11 and rib 12 su ake ce ma floating rib, ba su da attachment ba gaba da wani abu, kawai suna nan ne suna ririto kamar yadda kuke gani a saman. Suna nan ne kawai suna ririto, ba su da wani attachment da komai ta kusa ko ta nesa. Ta baya ne kawai suke attaching da mene da vertebral bones. So suna jikin vertebral bones ne kawai suna lilo. Rib 11 and 12. Okay, wannan shi making din suka zama mene, suka zama floating ribs, suna floating ne kawai a iska. Mun gama da ribs kenan. Sorry, akwai abin da yake ce ma, before I move, akwai abin da yake ce ma bayan wayannan true rib, false rib, floating ribs, so akwai abin da yake ce ma typical and atypical. Su kuma wannan kashin na daban ne. Okay, typical ribs and atypical ribs. So in an ce typical rib, me yake nufi da typical ribs? Typical ribs su ne ribs ɗin da suke da complete feature of a rib. Okay, suna da, kasar ribs yana da head kamar yadda kuke gani, yana da head, yana da neck, yana da body, yana da sauran complete features ɗin da rib yake da shi. To typical rib yana da shi. Shi ya making din shi typical. Shine rib 3, ina ga shine rib 3 to rib 9, I think. Su ne typical ribs, su ne suke da complete feature. Asalin rib din da ya fi kowane rib zama typical rib shine rib 5. Rib 5 ya fi kowane rib zama typical ribs. Then false rib ba su ne rib 1, 2, 10, 11 and 12. Wa'innan su ne atypical ribs. Okay, saboda kowanne akwai abin da ya lakin. Okay, akwai abin da ya lakin a cikin wa'innan ribs ɗin. 1, 2, 3, 4, 5. Wa'innan su ne atypical ribs. Okay, so let's move to, mun kalli ribs ko? So mu kalli sternum. Sternum, kamar yadda na faɗa ɗazu, sternum shine rib ɗin ƙashin ƙirji. Ƙashin ƙirji daga nan gurin zuwa nan shine yake making sternum, kamar yadda kuke gani a sama. Yana da features ɗin shi shine yana da, akwai abin da ake kira manubrium, akwai abin da ake kira body, akwai abin da ake kira xiphoid process. Okay, head ɗin manubrium, wannan saman, ina kamar haka yake zana shi. Wannan shine ake ce ma jugular notch. Wannan ina ga haka ake zana shi ko? Wannan shine manubrium, wannan body of the sternum. Kowanne akwai inda ya articulating a nan gurin, amma dai baran yi. Wannan shine xiphoid process. Wannan rough sketch ne. Okay, wannan shine ake ce man jugular notch. Wannan shine ake ce manubrium. Wannan body of the sternum. Wannan kuma xiphoid process.
xiphoid ko xiphoid process. So wannan shi amfanin shi a nan gurin, akwai nan gurin yana holding in the most fragile bones in the body, which is the clavicle. Akwai marikan shi a nan gurin. Then rib 1 to rib 7 ne suke da notch a jikin nan gurin, which is the true rib ba, su ne rib 1 to rib 7. Yes, su suke da mene, suke da attachment a jikin sternum. So wannan shine sternum. Yes, mu kalli vertebral bones. Vertebral bones, kowa ya san menene vertebral bones. Vertebral bones su ne kashin baya ko suna ce mai wai vertebral columns. So an ce vertebral columns, kamar yadda kuke gani, ana nufin guda ɗaya ne daga cikin guda 26, wasu ce guda 26, wasu ce guda 31. So kuma ne mu dai za mu ɗauki iya 12 vertebral columns ɗin nan, 12 thoracic vertebral columns. An ce 12 thoracic kun san vertebral bones ɗin ma an kakkasa su. Akwai cervical, akwai thoracic, akwai lumbar, akwai sacral, akwai coccyx ko. So mu yanzu din mu a nan gurin kawai thoracic ne guda 12 nan. Thoracic bones guda 12 a jikin kowanne. Let's say wannan su ne thoracic column, wannan haka su ne thoracic column ko. To kowanne haka, kowanne rib yana daukan thoracic column guda ɗaya ne kowanne rib. Tsakanin sunan kuma akwai abin da ake ce ma vertebral disc ko. Vertebral disc shi yana da wani ligament wanda yake connecting din su duka. Akwai ligament a nan gurin da a tsakanin nan gurin, tsakanin shi ne ake ce mai mene, ake ce mai vertebral disc. So vertebral disc din shi yake connecting din vertebral column. Okay, kuma kowanne a nan akwai wani notch a nan wanda yake connecting din rib. Kowanne ya dauki guda ɗaya. Wannan misali, let's say wannan ne T1, so yana daukan rib 1. Ka gane? T2 yana daukan rib 2. Haka T3 yana daukan rib 3. Haka har zuwa ƙarshe. Wannan guda 12, wannan guda 12, simple. Kowanne ya dauki guda ɗaya. Amma kuma ba kowanne bane daga cikin wayannan rib din ya connecting. Iya from rib 1 to rib 7 ne ya connecting ta gaba da mene, da sternum. Ina fata kun gane. Wayannan wanda suka connecting directly ta gaban su ne ake ce mai true ribs. Wayanda kuma ba su da direct attachment kamar yadda na sa muku dazu, su ne mene, false rib. Yanzu dai muna magana akan vertebral bones ne. So wayannan su ne vertebral bones. Then a tsakanin ribs, let's say wannan ne ribs, a tsakanin kowane ribs, a tsakanin wayannan abubuwan ribs din nan gurin tsakanin shi ake ce ma mene, ake ce ma intercostal space. Okay, intercostal space din nan akwai content. Intercostal space ko muna da intercostal content, kaman intercostal arteries, muna da veins, intercostal veins, muna da muna da Moses, intercostal Moses, which they aid in what? They aid in respiration. Okay? Yes. Zan so mu faɗa content functions na rib cage ɗin gaba daya. Wannan yanzu na faɗan abubuwan da suka containing ne a rib cage ɗin, kafin zo mu faɗa kuma amfanin shi kan shi rib cage ɗin a medical field ko kuma a jikin mutum. Okay? Wannan su ne content ɗin da suke tsakanin intercostal space. Akwai intercostal arteries, akwai veins, akwai Moses, akwai nerves, intercostal nerves. Okay? Yes. Functions of
rib cage. Akwai protection ko akwai protection, akwai support ko akwai support, akwai breathing. Wani dai ce to me haɗa wannan kuma da breathing, amma I will make myself clear. Mu fara ɗaukan protection. Wannan rib cage ɗin, wannan ƙashin ko akwai content ɗin da suke cikin thoracic cavity gaba ɗaya. Content da suke cikin thoracic cavity kamar heart, lungs, and some part of the pancreas, spleen. Okay? Wayannan su ne abubuwan da thoracic cage yake karewa. Suna kare su, misali kai accident. Akwai abin da yake cewa plial chest. Plial chest. Wannan wani plial chest din nan ƙasusuwa ne gaba ɗaya na nan suke karewa, na awazan ka da suka kare in kai accident ko something like that, which is very painful kuma. Idan suka karya nan numfashi wannan kai sai ka ji zafi. So inda a ce ba wannan ƙasusuwan awazan ka, that's directly zai affecting din heart ɗinka ko lungs ɗinka. Allah mai hikima ne. And wannan shine function na farko, protection ba. Then support daga turancin zaka gane cewa taimakekeniya, shi ake nufi da support ko suna taimakon ka ko suna taimakon juna. Like wannan rib cage yana supporting din muscles of the chest, that is thoracic cavity. Suna taimakawa muscles of the thoracic cavity, suna taimakawa muscles of the back, suna taimakawa ma neck muscles. Okay, they support neck muscles, chest muscles, and the back muscles. Okay, then breathing. Ta yaya wani zai ce ta yaya rib cage dai taimakawa wajen numfashi? Sosai yana taimakawa. Ba wai fa saboda respiratory organs suna ciki bane yasa wai yake taimaka. No, yana taimakawa personally. Misali in ka zo numfashi, still akwai muscles ɗin da suke taimakawa wajen numfashi. To muscles ɗin ai suna chest ne. Okay, misali in ka yi numfashi, wa'innan in ka ja numfashi, iska zai cika cikin huhunka, zai buɗe rib cage ɗin. In ya buɗe rib cage zai buɗu. Okay, rib cage idan ya buɗu, muscles ɗin za su expanding. Ka gane? Muscles ɗinka zai expanding, still rib cage ɗin zai expanding. Ina fatan an gane. That means muscles will contract. Okay, muscles of the chest will contract. Then idan ka fitar da numfashi, wannan rib cage ɗinka zai koma, zai relaxing. Okay, then muscles too will relax. These are other functions of the rib cage. Ina fatan an gane. That is it. Wannan shine functions in rib cage. Akwai abin da yake ce ma rib fracture. Rib fracture. Wannan ce fracture anatomy ko a medical field me ake nufi? Ana nufin kaman kariya ko bruising haka. Ka gane? Amma direct ana nufin kariya ne. So rib fracture akwai karyewa da wannan abin yake yi, rib suke yi idan aka haɗu da accident ko shoot ko naushi ko wani abu makamancin haka, da zai forcing pressure into the thoracic cavity. So yana causing ɗin karyewa, kuma is a very serious medical issue da yake buƙatan aje a x-ray. So I think that is all about the rib cage. Ina ga wannan shi takaitaccen abin da zan iya cewa akan rib cage. Kar ku manta ku yi following, ku yi like, ku yi subscribe, kuma ku yi following saboda bidiyo irin wannan ya dinga zuwa ma. Idan wannan shine fara kallon ka da wannan bidiyon, haɗuwanka da wannan bidiyon. Thank you. Sannan akwai online class ɗinmu, zan sa muku number kuma na DM ku sa interested. Zamu fara yin ending of the month, that is in early next month inshallah. Thank you so much.